Zaman nan. Tun da to ai wanga ne kawai ashe kai ne ka zo nan lungu ka tsaya. Wallahi. Ranar da nan waje ai tun da ina huta na gaji zaman can haka ne wallahi shi yasa kawai ka na dawo nan. Wai ina rigar ka take ne? Wallahi riga ga ma sana sun dauke ta. Wai baki dauka ne. Baki dauka na wurin na hawa. Buga windan. Wai tun da ga boye kake wani wura kake. To watu ne kuma wallahi ba za ka ci ba. Ai ba kai da mun ni ce zan ci ba. To ai na sani kai ba na san ka da. Ka tuna kakana? Wani kakan naka? Da cin wancan garin. Oh na daura na tuna shi. To ai nake ga maka kakana a majalisa irin kamar haka yanzu. Ana zaune. Ka san shi ma ba karamin basira Allah ya wure mai ba. In ana cin abinci akwai sai haka haka zai dauki kwanan kamar haka. Ina baka labari ya dauko hannun kamar haka zai bude ledar kamar haka. No. Haka haka Disi kakan na shi. ina ba ba dai anan ba zai ƙara juya kamar haka haka sai ka haka Baka ji labari bane kuma. me fa Kakata abin yin gaba labarin kakana Kakata ka ci mana kakata ta gurin bawa nan tamu. Idan ita kuma suna cin abinci da ƙawayenta sai ta yi haka sai ta miƙe sai kaga ta sa ta kifalle da ta yi abincin kamar haka. Allah mallam Na bi ga shakiyanci na bi ga fitina abincin nan ce ba za ka ci ba shine kake kokarin yin wayo ka ci ko ba za ka ci ba. baba Na bi ga